Assalamu alaikum ya jama'ar Gusau da ma Zamfarawa baki daya mutanen kirki albishirinku ku ce mani goro fari kal ina ma abota san kayan sobo da kunun aya da jinja da ma fanta to ga dama ta samu gare ku Ishaka mai kayan sobo kunun aya da ma jinja ya tarantar muku da sinadaran kayan sobo mai daɗi kuma da ɗanɗano ga aminci ga inganci kuma ga ƙarin lafiya musamman ma Posta Clarks, Tiara, Ginger 7 Days Energy, Julie Juice Cola, Juicy Cola, 7 Days Energy shi ma muna da shi kala-kala ga kuma Fresh Quick New with Vitamin C uwa uba ga G-Bita sannan kuma ba mu tsaya a nan ba ga mu da Loose Excess Butter Scotch Flavor bugu da ƙari Ishaka mai kayan sobo ga mu da garin foda mai kamshi da ɗanɗanon abarba wato pineapple da ma ɗanɗanon ayaba wato wanda aka fi sani da banana muna da Lily Juice mai daɗi mai sa yara zuwa makaranta manya da ƙanana duka wannan za a iya samun su a shagon Ishaka mai kayan sobo mai kayan haɗin kunun aya da kayan haɗin jinja wanda ke garin Gusau jihar Zamfara sabuwar kasuwa layin 'yan kamiya kusa da shagon Miyatti Allah Provision da kuma sabon shagon mu wanda muke buɗewa da safe da rana har ma da daddare ga masu bukata idan ta kama da daddare za su iya zuwa gurin mu su yi sayayya a shagon mu na unguwar Dallatu a kusa da Gusau 17 akan titin zuwa Zaka Plaza bakin Round ko kuma a tuntuɓe mu a namban waya kamar haka 0814669954 sayan nagari mai da kuɗi gida hajiya da alhaji sai kun zo.